Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryenmu na wannan tasha tamu ta Crypto a ƙasar Hausa. A cikin jerin shirye-shiryenmu na Candlestick. Kada a manta a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing, sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar sun fito. Sunana Faruk Jibrin Ali, mai gabatar da wannan shiri. A yau za mu yi magana a kan ɗaya daga cikin candlestick wanda ake kira da suna hammer. Hammer candlestick yana fitowa kashi biyu kamar yadda ɗabi'ar sauran candlestick take. Kana iya samun candlestick wanda yake kore, sannan kana iya samun candlestick wanda yake ja, wanda kuma kowanne a cikinsa akwai saƙon da yake so ya isar maka a halin da kasuwa take ciki da zarar ka gan shi. Yanzu za mu duba wannan koren candlestick mai suna shi ma hammer candlestick, wanda kamar yadda za mu gani cewa ga daidai inda ya buɗe, ga shi nan inda aka sa open, daga nan gurin ya buɗe, sannan kuma ya kulle a nan gurin inda aka sa close ɗin nan. To amma kuma me ya faru a nan gurin? To shi ne abin da muke so mu isar da saƙo a kai domin a fahimci abin da ya faru sakamakon wannan shadow da muka gan shi dogo. To a daidai lokacin da shi wannan candlestick ya buɗe, masu siyarwa su ne suka yi ta ƙoƙari a nan gurin, inda suka yi ta turo shi har ya dawo wannan lower farashi da muke gani. To bayan kuma sannan sai masu saye suka dawo suka ci gaba da siyan kaya, a inda su kuma suka samu nasarar danna shi daga wannan low farashi da ya faɗo, ya koma ya tafi har izuwa wannan higher price da muke gani. Saboda haka nan yana nuna cewa masu saye su ne suke da ƙarfi a kan wannan candlestick a lokacin da wannan kasuwa take tafiya, a inda suka samu nasarar ƙwace shi wannan candlestick ya koma kore. To da zarar ka ga irin wannan a kasuwa, yana nuna maka cewa akwai ƙarfin masu siyan kaya, domin duk wannan shadow da aka riga aka bari yunƙuri ne na mutanen da suka sayar da kaya, amma kuma ba su samu nasarar karɓe wannan ƙarfin kasuwa ba, sai ya zamana masu siye su ne waɗanda suka samu ainihin dama ta karɓe ita wannan kasuwa, kamar yadda ya faru a kan wannan candlestick. To a duk lokacin da ka ci karo da candlestick irin wannan a lokacin da kake trading, idan ka samu confirmation wanda yake koren ya fito maka kore, misali kamar haka, sai ka samu confirmation na candlestick haka ya biyo baya, sannan ka kuma samun wani ya biyo baya, to wannan yana nuna maka cewa wannan kasuwa ta miƙe, za ta ci gaba da tashi har izuwa wani mataki na farashi. To idan kuma ya kasance candlestick ɗin nan wanda yake ja ne ka ci karo da shi, kamar yadda za mu iya gani, shi ma wannan jan hammer ne, kamar yadda wannan koren shi ma ake kiransa da suna hammer. To idan ka ci karo da jan candlestick irin wannan, shi kuma wane saƙo yake isar maka? Na farko dai mun riga mun san ɗabi'ar candlestick wanda yake ja yana buɗowa ne daga sama, ga shi nan inda aka sa open, daga nan gurin sama ya buɗe, sannan kuma ɗabi'arsa in ya buɗe yakan sauko ne ya taho izuwa ƙasa har izuwa wani lower farashi da za a same shi a daidai wannan lokaci. To shi wannan candlestick ja da ya buɗe a daidai nan gurin, to sai kuma aka nuna cewa ya yi closing a daidai nan. To shi kuma a wannan dogon shadow da ya bayar a nan gurin, me ya faru? Abin da ya faru shi ne, a daidai lokacin da kafin ya zo ya yi closing a wannan wurin da aka sa close, to lokacin da ya buɗo, ainihin su masu siyar da kaya
a daidai wannan lokaci su suka yi ta ƙoƙari, suka yi ta danno shi har izo wannan mafi ƙanƙantar farashin. To bayan ya yi reaching daidai wannan ƙanƙantar farashin, sai kuma masu siye suka shigo cikin wannan candlestick, saboda haka su kuma suka yi ta ƙoƙari suna ta siyan kaya. Wato wannan idan mun ɗauke shi a matsayin masu siyarwa da suka turo shi ya dawo low farashi. To su kuma masu siyarwa da suka shigo, su kuma sai suka yi ta ƙoƙari, suka yi ta danna shi har izuwa wannan higher farashi da muke gani a nan gurin, za ku ga high nan. To amma kuma duk da haka su masu siye ba su samu nasara ba, masu siyarwa su suka fi ƙarfi a cikin kasuwar, wanda a daidai wannan lokacin kuma suka sake danno shi ya dawo ya kulle a nan gurin, kamar yadda za mu gani ya nuna mana cewa jan candlestick ne. Wato yana nuna cewa wannan ƙarfi ne na masu sai da kaya a cikin ita wannan kasuwa. Saboda haka a daidai wannan lokacin sai ya zo ya kulle a nan gurin. To duk lokacin da ka ci karo da candlestick wanda yake irin wannan a kasuwa, wanda saƙo yake isar maka, yana isar maka da cewa lallai a wannan kasuwa masu sai da kaya su suka fi ƙarfi a cikinta, musamman idan ya zamana bayan wannan ya ɓalla sai ka zo ka sami confirmation na wani sabon candlestick ɗin wanda yake ja, kamar wannan misali ya fito, sannan ka sake samun wani jan ya sake fitowa a bayansa. To wannan yana nuna maka cewa wannan kasuwar za ta ci gaba da faɗuwa har izuwa wani mataki. Saboda haka wannan shi ne saƙon da hammer yake isarwa a duk lokacin da ka ci karo da shi idan kana trading a cikin kasuwa. To Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya datar da mu a cikin wannan kasuwa tamu ta cryptocurrency. A ci gaba da sauraron mu cikin shirye-shiryenmu na candlestick a cikin wannan channel na crypto a ƙasar Hausa. Insha Allah nan gaba kaɗan za mu sake kawo muku wani sabon shirin.